ne rage kauna ba kishi kenan zane hauka shi so amana ne kana raina ba gaskiya zance ina son ka ni dai ina son ka komai za a yi kaina ina son ki ba mai ce minki cikin raina na rake shinki ki tsarinki kuma taba minki zan mai barna mata ya kike kai mata ina zuwa baka ya mata waye shi ya ji bai ba kyautin na haka ya kamata ka mata ya da ni ko ba wallahi sama da kasan kawo amma da ke kaje yake kan har da Allah na kin gani ba na son gaskiya ina so ba na son ya haku ba na son ka ce ba na son ka aure na wanda ban ci ni ko ba kai mun bane saboda mene da gurin kawai na ce musu za su raina musu wayo amma ya haku ina son ba zan iya rayuwa ba ni ba na son ka dan mata nace maka ba na son ka ba na son ka bai kamata a ce na roƙi su haka nace maka ba na son ka ba na son ka yana yin dole me ake bukata a wurin namiji wanda ban da shi ni ba kai mun bane nace maka ba na son ka nace maka ba kai mun bane ba na son zan dawo ka da ina ba na zan dawo insha Allah ni kuma ina sai ba na son ina yana nan bayan da kana wata gida yake an zo lafiya lafiya abu ne rage wata ta take ba da gane ta san rayuwa ko da baka san mutum ba ka ga shi akan wanda kake kai ko tsare haka saboda ba san inda za a halaka ba ko wani da zai mata ya zai rayuwar ko da a ce ai kaucewa gida ya kamata a ce idanun banki ne dan ba da wani dan gaisa su wata ranki da zan iya zuwa Maryam, wallahi in baki sai kina so na ba, in har baki amince da soyayya da ba, zan fado daga saman nan. Garan mutu ban ga amfani na ba. Ni kuma na ga miki ina son ki. To in na mutu akwai wani garan hado mutu. Ya rasa ki garan fado mutu. Ok, abin da zaki faɗa kenan? To shi kenan zan fado. Ban ga amfani na ba. Duk soyayyen da nake nuna miki na nuna miki ina son ki. Amma ki ce ba ke so da? Me na rasa? matuƙar kice kyalar shi sai na haitsar da gurin nan ni ma ni ko ai yanzu nan zan wado kwa tunda har ta kamanta da ni yanzu nan zan fado
amma bayar Allah duban ne Umar ya kamata a cikin taimaka kin ce kina son sa me yasa baki so sama me ya rasa oke wacce ke so ki to ku sai ku yanke shawara wanda zai fito da wanda zai rayu don ba ma so mu samu matsala wannan ina ba ki san cewa ba na raye sai ana son kirkin ce ba ki so da garan mu ni ko ai yanzu nan zan wado ba yanzu nan zan wado